Assalamu alaikum, sunana Badar yau muna tare da waye? Sunana Sa Suleiman Muhammad Esman Tutu. Sa Suleiman Esman Tutu. Ƙwarai. Malam Suleiman Tutu. Dan tambaya ne nake so na maka. Yawa. Menene a jikinka wanda idan kana bacci shi baya bacci? Menene a jikina wanda idan yana bacci shi baya bacci? To. Menene a jikina wanda idan yana bacci shi baya bacci? In kana bacci completely in kana bacci menene a jikinka wanda shi baya bacci? Kwakwalwata. Kwakwalwanka. To me yasa kwakwalwanka? Saboda ita ce kawai ko da a cikin yau yana bacci za ta ringa tunani za ta ringa mun shi yasa mutum yake mafarki ai ka gane idan kwakwalwarka ba ta aiki ba za ka yi mafarki ba. Okay. To yan kallo kun dai ji abin da Suleiman Esman Tutu ya ce. Malam Suleiman ga wata tambayar. Yawara. Menene a jikinka baya jin zafi? Menene a jikina baya jin zafi? Ko an dake ka ko an yanka ko an yi wani abu da haka me a cikin wanda bai jin zafi? Karamba. Menene a jikina wanda baya jin zafi? Kuma a cikina yake irin a jikinka yake. Gidan kace jikina kana nufin komai ba na jikina. Komai gaba ɗaya a jikinka. Shi baya jin zafi ko duk abin da za mu. Farce. To me yasa farce? Saboda shi farce ko yanka shi ana yanka shi ma normal in ya tsayi ko bai tsayi ba za ka iya yanka shi haka kenan kuma duk abin da ka yanka da kanka ba za ka zafi ba kenan ka gane abin da ka cinka kenan abin da na cinka kenan kuma ka dai ƙara duba haka yake ai ba duba ne zan ƙara yi ai to kun ji abin da Malam Suleiman Esman Tutu ya ce duk wanda ya san ansa sai ma dawo comment section mun